ba dan ni ba ba dan halina ba ba dan ni ba ba dan halina ba ba dan kai rayuwata da bata mun garkowa ni na san da arzikin ka nake shashanawa ni ne ba mun waka ba mu duka na mun gata kaliku ya mamallakin babban limamin waka wanda ya dauki ran mahaifina ba dan na so ba duk mai rai da sannu zai zama gawa tilas ne alkawarin ubangiji san ba zai sanja ba kullum addu'a nake Allah ka ji kan babba alfarmar rasul da nabi da farin doma shi ne wanda tattalin burin sai juye min in ce boga annabin Allah ba kowa ba tarbiya mai kyau ya ban na bar munana ya ban ilimi na addini ban jahilce ba ya dau nauyi na karatun boko na babba ba dan shi ba ilimin ma da ban samu ba shi ya ciyar da ni abinci ya bani tufar sawa har girma da shi yake ban ba da iyaka ba cikin gidan sanan nake kwana bai waran ba shi ke ban kudin kashewa ban mai karya ba sannan hankali na gane mahaifina babba bai da abokin rigima gaba bai gado ba bai da mazauni kowa ya bincike tarihinsa baya zama a ko'ina in ba a turaka ba alkur'ani ya rike biya da karantarwa bai sau duniya ba dan ba ta da daɗi ba ban taba jin abin da ya hana babbai ba da ba wata biyar babbai na jinya sauki bai zo ba tafsiri na shekara da yake bana ya kasa azumin bana ya ciyar amma bai ko ɗaya ba saura kwana biyu babba ya bar numfasawa min yi magana da shi zancen ban manta ba da ni da shi a asibiti mu gamsu da sassafe ya ce in samu shayi zai sha ba sosai ba ga shayi hannun babba yana kokorbawa ban san cimar karshensa nake wa kallo ba ya ce shi kenan ya isa guntun na karba na kurbe shi kun galibar karba ta je kasba sai na ce da babba yau ne za mu yi taron nan da na sanar maka in baka manta ba babba ya ce da ni cikin magana ta biyan karshe kowa ya rike ma'aiki ba zai je kasba wanda ya so rasulu wannan ya gaba dacewa in tarko da shi ya ce min ba dan komai ba sai dan yayi albara ko da bayan ransa soyayyar rasul ba zai so in yardar ba na masa alkawar cikin magana ta biyun karshe har abada ba zan gusa a tafarkin manzona ba na rantse da wanda ke busan lumfashin raina in bujirewa annabi wannan bai taso ba da karamar sallah ku tuna nan gummin taron ambatan ma'aike ba taron banza ba al'ummar da sun ka tara gun sun shaida min taron ya yi fa'ida da kure ba samo ba ranar juma'a muka yi taron asabar ta zo na koma gurin mahaifina ban huta ba na je na samu mahaifina bisa kan gaza zaune ashe maganar karshe zamini ban gano ba sai ya min kira da hannayensa na je gunsa magana ce zami sautin ba zai nisa ba ƙarshen maganar muni da mahaifina babba albarka yake ta samun bance komai ba ya ce ya ji duk abin da nake yi na alkairai gama lafiya da kowa ba da gazawa ba amin ne kawai nake ta mayar wa mahaifina ban san rabuwa ba ce zami daubana ba ranar asabar muka yi ban kwana da mahaifina ranar ladi karshen kwana da masoyina da safe na tashi na share ɗakinsa na ɗau lokaci na sharar ban kare ba ashe baki na kewa sharar ɗakin bafana shi kwai na gadon asibiti bai san komai ba shabira na ta na gama aikin ban zauna ba na yi wanka na ta bugunsa kamar ban komai ba
na shiga asibiti na tare da mahaifina zaune da shi da yayana ganne na basu san na zo ba. Yayana ya ce na ta kiran lambar wayar mu, kowa ya kira sai ya jiyo bai samu ba. Sai ya ce inda ka ta zai je kira yayyanmu, ya bar ne da babba zai mutu ba zai dawo ba. Fata na a duniya rabuwa da iyayena, lamun lafiya hakan jama'a ba su gano ba. Wari ɗaya ya tafiya mata bai mun baki ba, mahaifiya ta ya rage ba zan mata laifi ba. A hannuna Allah ya karɓi ran mai kishina, babana ya mutu burina bai karko ba. Wayo ne ku gane shin wai me ke damuna, mahaifina ya tafi bai daura min aure ba. Na so rayuwarsa ta nisa ba ta yanke ba, zan masa gatan da ba zai yi misalto ba. Na san duk abin da ya min ban iya saka mas, sai dai in kwatanta yi mas ba da ramuwa ba. Ya ba zan yawaita roƙa mas afuwar Allah ba, don samun rabon da bai samu da kowa ba. Ya sarki Ubangiji ba kaiwa bawanka, kar da ka duba ayyuka nasa ba don hali ba. Aljanna ta zama kwancinsa don sanurul anwar, dan darajar Qur'ani Allah ba dan ni ba. Shayar min da shi ruwan alkausar ya rabbi, domin annabin da bai taɓa yi maka sabo ba. Annabi karɓi bakuncin mai san ka mahaifina, shi ya biyan nake faɗi ban bi ka da wasa ba. Ya nusar da ni kaɗan daga tsagurin soyayyarka, ya yi min tanadina da kairi ba sharri ba. Na gano a duniya san babu kamar manzo, kowa da gani a nan ya tsaya bai je can ba. Annabi ya daban da kowa ko ba ku gane ba, shi na rike saman tudu na haiban sako ba. Soyayyar da ba ta annabi ce ba mu binne ta, kai ya ka jiyo wannan kalmar ko ba daidai ba. Ni dai na lanci wanda yake ha'inta ta, wanda yake so na ba dan na ba maiki ba. Ba roƙo nake ba ko gaba ba zan fara ba, balle kai jiran zuwa na kai baka kai nan ba. Annabi shi kaɗai yake ban bana mai damas, kai mai za ka ban batun gori bai taso ba. Ya mamu diga ni na zo dauke da ɗan gogo, na dawo ka ƙara loda mun ban ba zai ba. Yin wani wanda ba maiki na bara mun ne, kowa da kasan darajar samiyo duba.